Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bai bawa zuciyar tasa kunya ba, ya bi umarninta. Yana shiga tsakar gidan babu kowa. Dama ɗakin Hajiya ba shigarsa yake yi ba sai inda dalili mai ƙarfi. A falo ya iske Natu tana assignment. Ita kuwa Bilkisu jotin ɗin exam ɗin da za su fara take yi. Sai take jin wani iri domin kowane jotin ɗin da take yi save ne yake yi mata. A yanzu haka da take yin jotin ɗin sai take jin kewarsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waka mai suna bugun ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 59. Shigowar Ali ce ta sanya su suka juya a tare suka haɗa baki wajen faɗin barka da yamma. Ba su jira amsar shi ba suka ɗora da faɗin ya jiki. Alhamdulillah ya furta a hankali. Tana ciki Natu ta faɗa ganin yadda yake ta kallon ƙofar shiga ɗakin mama. Shigowarsa ce ta sanya mama dakatawa daga amsa wayar da take yi. A kan tirisita ƙwaya ɗaya jal da ke cikin bedroom ɗin ya zauna. Ya gaishe da mama murya ƙasa-ƙasa. Mama ta amsa masa gaisuwar haɗe da tambayarsa ya jiki. Akwai sauƙi, ya amsa wa mama. To masha Allah, cewar mama ta amsa masa tana bubbuga wayar da take hannunta. Wannan ciwon kan naka kuwa ba za ka je asibiti ba? Cike da kulawa, mama ta yi masa tambayar. Zan je. To yaushe? Ya ɗan yi shiru kamar ba zai amsa mata ba, kafin daga bisani ya ce mata, da yau ma zan je, amma na bari sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Tunda a yanzu ina jin sauƙin jikin nawa. To Allah ya ƙaro sauƙi mai ɗorewa kuma Allah ya kai mu goben lafiya. Amin ya amsa mata, haɗe da zaro wayarsa daga aljihu wadda take vibration alamar shigowar kira. Har kiran ya yanke Aliyu bai ɗaga kiran ba. Kafin daga bisani mama ta numfasa. Sai a wannan lokacin ne mama ta fitar da abin da yake cikin zuciyarta. Anya kuwa Aliyu ba za mu koma gurin mai maganin nan ba? Ka ga yadda yayarsa ta canza sabon salo? Ni fa da wannan surutan gwara ihun da take yi wallahi. Murmushi kawai Aliyu ya yi ba tare da ya ce komai ba. Domin tun da ya shigo ya ga alamar damuwa a kan fuskarta, ya ƙi tambaya ne kawai saboda ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Jan Aliyun bai ce komai ba, ya sa mama ta ɗora da faɗin, ka san irin wannan surutan faɗa suke haɗawa. Dama ga shi wai Hajiya tana cewa aljanu ne za su buɗe mata ido, kuma duk wanda aljanu suka buɗe wa idanu, wai magani take badawa. Ta ina yayarsu za ta bada magani ni binta? Cike da tsokana Aliyu ya ce, kuma duk abin da ta faɗa na gani ba? Idanu mama ta zaro tare da faɗin, don Allah fa, gashi ma, ya yi maganar haɗar da zaro layar da take aljihun shi, ya nuna wa mama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da gaske kake yi, Allah ya tsare ni da wannan harkar, ni dai ba na son wannan harkar. Ba na fatan in ga yayarsu tana ba da magani. Cike da tashin hankali mama take yin maganar, ƙara maimaitawa ce tare da faɗin ba na farin ciki, in ga yayarsu tana bayar da magani. Ya ce da yake ma akwai fili, sai a gina mata gurin da za a rinka karɓar customers. Idanu mama ta zuba mishi bayan ta ɓata fuskarta, ta san cewa tsokanar ta yake, amma fa wannan lokacin ba na wasa ba ne. Miƙewa tsaye haɗe da zura hannayensa a cikin aljihu yana murmushi. Shigowar Bilal ɗakin ce ta sanya duk suka mayar da hankalinsu a kansa. Kai da kace sai dare, me ya dawo da kai yanzu? Yunwa nake ji. To maza kicin, cewar mama ta faɗa, ta mayar da hankalinta akan Aliyu. Kaifa abincin, shiru ya tamkar ba zai amsa mata ba, kafin daga bisani ya ce mata ina jin yunwa, amma ban san me zan ci ba. Mama ta ce masa to na ta koya su girka ma abin da kake son ci mana. Ya shiru, nan ma tamkar ba zai bata amsa ba, kafin daga bisani ya ce babu damuwa ai. Samira ta dawo. Cike da mamaki mama ta tambaye shi yaushe, ɗazu, ya bata amsa. Ganin mama ta yi shiru tana mamakin al'amarin, ya sanya shi ficewa daga cikin ɗakin. Mama ita kanta mamakin dawowar Samirar take yi, haka kwatsam babu wata sanarwa. Ganin cewa iya lalubanta ta kasa lalubo dalilin yin hakan, ya sanya ta watsar da lamarin ta ci gaba da sabgar gabanta. A can falo kuwa Natu ce kawai zaune, sai kuma Bilal da yake cin abinci a kan danin tebur.
ita kuwa Bilkisu tana ɗakin Hajiya suna fira. Dalili kenan da ya sanya shi ma da ya fito ko tsayawa bai yi ba ya wuce. A can ɓangaren Samira kuwa sun lullube anti akan cewa Aliyu ne ba shi da lafiya, ya kira ta ya shaida mata shi yasa za ta zauna a gidan ta ci gaba da duba shi. Hakika anti ta yi matuƙar farin ciki kuma ta yaba da shawarar Samira ta ƙarshe. Ita da Laila ne suka kama Samira ta gyara gidan tas. Wannan dalilin ne ya sanya su ba su bar gidan ba har sai magariba. Bayan sun ci jalof ɗin taliya da Samira ta girka musu, a kofar fita ne Laila ta tsaya bayan anti ta yi gaba, murya ƙasa-ƙasa take cewa Samira, wai wace matsala ce kike magana ɗazu a waya? Ita ma cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, wallahi Aliyu ya ga layar nan da na cusa a cikin katifarsa. Zaro idanu Laila ta yi cike da mamaki haɗe da tambayarta, ta yaya mu kwana tambayar juna? Amma dai ke banza ce, hala biki cusa layar can ciki ba, wallahi na cusa. Samira ta yi maganar cike da jimami. Jin hon ɗin motar anti ya sanya Laila ta yi gaba tare da faɗin zami magana. Samira ta bi bayanta tare da faɗin, dan Allah idan kin yi firi ki kira ni. Kar ki damu, Laila ta yi maganar daidai lokacin tana rufe kofar motar. Ciki Samira ta koma, har ya zuwa yanzu bata haƙura ba. Hannu ta kuma cusawa cikin katifar tana laliban layar, duk da irin kukan da Afnan take yi. Amma hakan bai sanya ta dakatawa ba, sai da ta gama iya lalibanta ta tabbatar da cewa layar ce. Samira bata tashi shan mamaki ba sai da Aliyu ya tattare gaba ɗaya kayansa na cikin wardrobe ya bayar da su wanki washe gari da safe. Hankali tashe Samira ta kira Laila ta shaida mata dukkanin abin da ya faru. Wani irin zagi Laila ta ja kafin ta ce wa Samira, zan zo gidan anjima. A matuƙar kiɗime Samira ta ajiye wayar, hankali tashe tana tuhumar kanta, to me yake faruwa ne? Ko dai Aliyu ya san abin da take shiryawa ne? Ganin cewa ba ta da amsar tambayar da take wa kanta, ya sanya ta nufi gurin Afnan tare da ɗaukanta ta ci gaba da jijjiga ta. Sosai kanta ya kulle, babu abin da take tunawa sai irin maƙudan kuɗin da ta kashe. Ba za ta iya jiran zuwan Laila ba. Nan take ta kira lambar wayar Malam Warawara, ta kora masa bayanin dukkanin abin da yake faruwa bayan sun gama gaisawa. Cike da mamaki Malam Warawara ya ce mata ina zuwa. Bayan kimanin kamar minti 10 kiransa ya shigo wayarta. Cikin sauri Samira ta ɗaga kiran wayar tasa haɗe da tattara natsuwarta guri guda tamkar wata mai ɗaukar hadda. Bayan sun gama gaisawa ne ya ce mata akwai wanda ya sanar da shi komai. To waye wannan? Malam, ita ma ta tambaya cike da ƙosawa. Wanda ya san da shirin naki, babu kowa fa malam, in ban da ƙawata Laila da muka zo tare. To ba makawa ita ce. Ba makawa ita ce ta faɗa mishi. Shiru Samira ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ƙara tambayarsa. To me yasa za ta yi man hakan? Ban sani ba. Ya ba ta amsa. Shiru ne ya ratsa tsakanin wayar tasa su dukansu gaba ɗaya biyu, kafin Samira ta katse shirin nasu da faɗin. Anya kuwa malam, Laila za ta yi min haka? Ƙawata ce fa sosai kuma ita ce ta kawo ni gurinka. To idan ba ita ɗin ba, waye zai faɗa mishi? Shiru Samira ta yi kafin ta ce masa, to yanzu me mafita? Ya ce irin aikin za a sake, amma ki tabbata cewa kin zo ke kaɗai. Ki tabbata kin zo nan ba tare da kowa ba. Zan yi hakan insha Allah. Ya ce to shikenan, sai na ji ki. Na gode ta faɗa haɗe da kashe wayar. Sosai take tuna maganganunsu da Malam Warawara, wani ɓangare ma kokwanto take yi, anya ko Laila za ta yi mata haka? Za ta iya faɗa wa Aliyu wannan maganar? To idan kuma Laila ta faɗa wa Aliyu wannan maganar, to menene dalilinta na faɗa masa? Me hikimar hakan? A bayyane Samira ta ce kai ina, a bayyane ta kuma cewa ba fuskar da Laila za ta samu har ta tunkari Aliyu da wannan maganar. Ta kulle maganar tata daidai lokacin da wayarta take ƙara. Ganin cewa Laila ce take kiranta sai ta ki daga kiran har sai da wayar ta yanke. Sake shigowar wani kiran cikin wayar ta yi sanya ta daga tare da kife Lailan da faɗin. Ta ga layar sannan kuma kayan da Aliyu ya kai wanki ba waɗanda ta sanya maganin ba ne. Da haka ta kwakwafe Laila, zuciyarta kuma na saƙa mata inda za ta bi ta sake samun waɗansu kuɗin domin kai wa Malam Warawara. Bai yi tsammanin ganinta ba, amma ga mamakinsa tsaye ya ganta a daidai hanyar sauka daga farfajiyar ofis ɗin nasu. Ganinsa ne ya sanya ta sai ta juya ta fara takawa a hankali, a natse tana sauka daga kan matattakalar ofis ɗin nasu. Shi kuma ya bi bayanta hannunsa riƙe da jakarsa, ɗaya hannun nasa kuma riƙe da jakarta. Aka suka isa gurin motar tana gaba yana binta a baya, yayin da ya amfani da masarrafi tare da buɗe mata motar. Ta shiga. Bayan ta shiga shi ma ya daidaita sannan ya shiga cikin motar. Suka fice daga cikin harabar asibitin a hankali a natse. Salma da take ɗaukan su Aliyu a hoto a ɓoye ta yi saurin sauke wayarta tare da waiwayawa baya domin ta tabbatar da babu wanda yake ganinta.
Daga bisani kuma lambar Samira ta lalubo a daidai wannan lokacin Samira tana zaune a kan kujera wansita tana ba Afnan nono. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV da kuma sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.